Fitattun mako. Fitattun mako shiri ne na musamman wanda yake tattaunawa da fitattun mutane na musamman masu hikimomi da basira da hazaka. Ku shirya tsaf domin shiga cikin duniyar basira, hikima da nishadi. Fitattun mako. Fitattun mako inda muke kawo muku fira da fitattun mutane da suka yi fice a harkokinsu. Mawaƙa, 'yan fim, sha'irai da masu fasaha da kuma waɗanda suka kafa tarihi ta hanyar abubuwan da suke yi. Daga hikimomi zuwa sirrin nasara har zuwa labaran da ba ku taɓa ji ba a kowane mako tare da Ibrahim Muhammad aka Wisdom. Muna kawo muku sabon labari kai tsaye daga bakin fitattun namu. Fitattun mako, asalin labari daga bakin gwaraza. Masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin fitattun mako. Shirin fitattun mako kamar yadda aka sani shiri ne da ke tattaunawa da jarumai, mawaka, wato masu harkar Kannywood ko in ce 'yan wasan kwaikwayo da ma sauransu. Kamar yadda aka saba, ni Ibrahim Muhammad ne nake jagorantar wannan shiri, kuma shirin yana zuwa muku ne a kafar YouTube, TikTok, Instagram da dai sauransu, wanda za ku iya samun sa kai tsaye idan kuka lalubo S Radio Nigeria ko kuma Ibrahim Wisdom TV. Kuma ana jin wannan shiri a kai tsaye a tashoshin S Radio da ke Nigeria din. Kamar yadda aka saba, yau ma muna tare da wata jaruma wacce da ita za mu tattauna a cikin shirin. Sai ku biyo mu sau da kafa domin jin da wa muke tare da kuma abubuwan da za mu tattauna. Jaruma, muna miki barka da zuwa. Yawa, barka. Da farko za mu so mu san da wa muke tare kafin mu ci gaba. Sunana Zara Umar Yusuf Majidadi. Na'am. Zara'u, barka da shigowa cikin shirin namu. Yawa, barka. Kamar yadda aka saba, al'adar shirin muna so mu ji tarihin jarumar tamu kafin mu ji yanayin gwagwarmaya da aka shi. To gaskiya ne 'yar garin Kano ce. Wata unguwa da ake ce mata Ɗorayi. Amma na yi makaranta a Tukuntawa Primary School. Da bayan na gama Primary School, na yi secondary ina Dala. Na gama makaranta 2015. Kuma na yi aure a 2015 ɗin. Kamar ta yaya, me ya baki sha'awa har ya ji hankalinki kika fara harkar fina-finai ko kuma waƙoƙi da sauransu? To gaskiya daga farko ba na tunanin ma zan yi harkar kwata-kwata, saboda ban mata so ina da son harkar sosai ba haka. To amma da yake a gidanmu muna da babban jaruma, hakan ya sa wani lokutan ina raka ta aiki, ina ganin abubuwan da ake yi. Amma kuma duk da haka ban sa abin a raina ba, sai kuma yanzu daga baya nake son zan yi abu. Wace ce babbar jarumar da kuke da? Jamila Umar na Gudu. Me alaƙa ki da ita kenan? Ita ɗin ƙanwar mahaifiyata ce. Kuma mun taso ne irin kamar yaya haka da ƙanwa haka. To mun taso a haka ne. To kuma harka girman mu yanzu. Tana da matsayin ƙanwar mahaifiyata a yanzu, ba yaya ba, kamar yadda muka sani a da. Yawanci zaki ga musamman ku mata, akwai wani abubuwa wanda ke jawo ra'ayinku. Duk da dai kin ce kina koyi ko kuma kin lura da ita jaruma wato na Gudu, amma wataƙila akwai wani personal interest, wani so daban, wani abu wanda ya jaki, misali na shauƙi ko kuma wanda kika ji bari kai ni ma bari in koyi wannan abun ko kuma bari in shiga in ji ya ake ji. To gaskiya kawai dai na shiga ne in ji yadda ake ji kamar yadda ka faɗa. Misali, baki da wani personal interest da zaki ga wani ya ce shi dama tun yana ƙarami yana son ko abin yana burge shi da wannan, ke ma kin taɓa tsintar kanki a irin wannan halin? Gaskiya ko kaɗan. Ban ma taɓa kawo fim a tsarin rayuwata ba kwata-kwata. Sai kuma da yake Allah ya yi, kuma yanzu sai Allah ya saka min son abin a raina. Kuma sai nake so in yi abin, ni ma in ji yadda rayuwa ta kasance. Kamar me da me kike yi? Wani yana iya waka, wani yana iya fim, wani yana haɗa duka. Gaskiya ni iya fim ɗin kawai nake yi. Sai dai kokari kuma na zama producers in Allah yadda anan gaba.
kamar kina da sha'awar zama producer kenan. Gaskiya dan na ma fi sha'awa producer din akan ma fim din gaba ɗaya. Me ne abun sha'awa a cikin harkar producer? Kawai dai ra'ayina ne a haka kuma da kawai burin raina kenan. Kamar za a iya cewa kin taɓa yin wasu fina-finai wanda kika shiga? Ni da kaina har yanzu ban yi ba, amma ina fatan nan ba da daɗewa ba in zo da nawa nima. Yawanci zaki ga masu son su yi producing mutane ne waɗanda su ma sun shiga sun shiga sun ga jiya sun ga yau sun san yadda abubuwan suke kasancewa da wani wahala ko daɗi da yake ciki, amma ke gashi biki fim ba ko guda ɗaya amma kuma kina da sha'awar yin producing, ko ta yaya kike ganin zaki iya haɗa? To kaga gaskiya na yi fina-finai da yawa a yanzu haka, amma kuma duk da haka na fi yin sha'awar dai producing ɗin da na gaya maka. Fina-finai kamar kin shiga fina-finai kin yi ko kuma kin yi producing ɗin? A'a ban yi producing ba har yanzu. Muna dai gab da yin Allah ya yarda. Kin ce kin yi fina-finai kamar ya? Na yi fina-finai kamar wa'yansu ma baran iya gaya maka sunansu ba, amma a yanzu a takaice na yi fina-finai za su irin 30 haka ko zuwa 20 da wani abu. Wanda kika shiga ko kika yi producing? A'a wanda dai na shiga ba wanda na yi producing ba. Okay, wanda kika shiga as jaruma ko? Misali kamar to ban sani ko za ki iya dan faɗa mana wasu daga ciki? Fim ɗina dai na farko wanda na fara zuwa aka kira ni allura cikin ruwa, don ba zan taɓa manta ba ma, kamar irin gurin beddi ne haka, to shine aiki na farko da na fara yi. Na biyu kuma na yi garwashi a gina shi ma kamar sun ɗaya haka, to sai na yi tsuntuwa, na yi waye mahaifina, na yi rana ɗaya, santi suna da ɗan dama dai haka. Kamar ya yanayin experience ɗinki yake na aiki, za ki ga wani musamman gare ku mata yawanci akan samu wahalar rike dialogues ko in ce maganganu kamar yadda wasu za su fi saurin fahimta. Kamar ke ya yanayin experience ɗinki yake a kan wannan? Gaskiya dai a farko ya bani wahala sosai ya bani wahala, saboda ba zan taɓa manta ba, akwai wani aiki da na je aikin abota, to irin na tsorata sosai da mutanen da na gani a gurin da yawa haka, kuma sai na ga gaba ɗaya duka sanannun fuska ne, kowanne yana da irin nashi kwarjinin, to gaba ɗaya da na leƙa na gan sai nake tunanin to ko zan juya ne in fasa aikin ma da aka kira ni, saboda na riga na gama tsorata gaba ɗaya. To sai wanda yake wannan ɗina sai nake ce mai ba zan iya wannan aikin ba, sai ke cewa akan me nake ce maka gidan da ake aikin ma baran iya shiga ba, saboda a lokacin ganin nake kowa ya min kurji, saboda abinda ba wasu baka san su ba waye kuma kaga da irin yanayin kurjinin da kowa zai zo maka, ko sai na rikice gaba ɗaya. Sai yake ce me yasa ba yake ba, nake ce mai ba zan iya ba, sai yake cewa haka kowa yake yi, haka kowa ya saba, ke ma ya kamata a ce ki saba, daurewa zaki, ki jaraba zaki iya. To sai da na je ma irin an ka gama shirya din za a aikin na haka, ina fita sai aka ce wai da Anta Hauwa, ko kuma in ce maka kilishin labari na. To muka zo aka ce da ita zan yi aiki gaba ɗaya, sai na kiɗi na rasa abin da yake min daɗi. In aka ce min kaza in ce a'a ba kaza aka yi ba kaza aka yi. Ta ce min ƙanwata dan Allah kina ji, na ce mata idan Allah to ki nutsu, kina ji ni ma lokacin da na fara haɗuwa da irin manyan jaruman nan, ni ma akwai lokacin da na haɗu da lokacin farkon fim ɗina na da farko muka haɗu da Dasu, sai nake ganin baran iya aiki da ita ba, haka sai take cewa ya kamata ki aiki kaza kaza kaza, ta sakiran da suka yi wasa suka yi dariya da ita Dasan kenan, sai take gaya min ga yanda suka yi, ita ma in saki raina waye har take jana da hira haka da wasa da dariya haka, saboda kar in ji abin irin ya karya min zuciya haka. Kuma daga baya na zo muna yi da aka ƙara min ƙwarin gwiwa, naga ta sake muna wasa muna dariya da ita, ko sai wannan abin ya ƙara min ƙwarin gwiwa, ko sai na ji ta kawo abin nan a lokacin da ake son abu. Yawanci me yake sa ku irin wannan firgicin da tsoron? Kamar yanzu muna cikin program nan ko kafin fara ina ta yin irin wannan, ban sani ba ko jini ne miki ne ni ma. To a yakan da man lokacin da zaka yi wani abu na daban, in dai ba halayyar ka bace, dole sai ka samu wannan abun a cikin zuciyarka. Wato ya kamata ka sa abun a ranka ka ji cewa kana magana. Ni kin ga ban taba ganin ki ba ma sai, amma kawai na ji cewa a raina ni ko ma ke ce president misali,
zan iya yin magana da ke, zan iya tattauna da ke, tunda ne ai kawai magana ne ba wani abu. Amma za ki ga yawanci mutane suna da irin wannan abubuwan, tsoron mutum ko tsoron ka tattauna da mutum ko tsoron ka yi magana a kan mayi ko wani abu, musamman ma mata. Ta yaya kamar ya kamata mutum ya ɗan kiyaye irin wannan abubuwa? Gaskiya ne, idan mutum ya sake wa mai, idan mutum zan kuma yanzu na miki program ɗin nan da kai, amma kuma yanzu tun abin yana min ɗarɗar, yanzu ya ɗan fara saki na, duk abin da ka faɗa ina tunanin zan iya baka ansa shi, ba wani abu bane. To yanzu mu ɗan koma maganar harkar fim da waƙa. Yawanci idan za ka fara ko za ki fara, musamman ma ku, akan samu matsaltsalu. Duk da dai kin ce kina da alaƙa da wata jaruma wacce kowa dai in aka ce wance ya santa misali, amma yawanci za ki ga ana samun irin waɗansu matsala da suke tasowa daga gida. Kin samu irin wannan ƙalubalen? Gaskiya ban samu irin wannan ƙalubalen ba. Ni ban samu ƙalubale da sana'ata ba, saboda ba don wani abu ba, saboda daman na taso na ga ana yin ta. Kaga a guri na ni ba ta iya zama min ƙalubale ba, a gurin wasu kuma ta iya zama musu ƙalubalen rayuwa. To ni dai gaskiya bai sha wahala a fim ba har kawo yanzu. Kuma ina yin abuna ne cikin kwanciyar ubangiji, ko kuma babu wani har yanzu da yake samun hannu daga nan Allah jefa ka hannun wannan ka ci gaba, da wannan Allah jefa ka hannun wannan ka ci gaba. To gaskiya ni ban samu komai ba dangane da gidanmu gaba daya, da ahalina kuma da mahaifina da mahaifiyata har yanzu a raye. Akwai wani abu da wasu daga cikin musamman ma 'yan masana'anta suke cewa kan tawaye. Wannan abin yakan shafi yawanci waɗanda suke ƙoƙarin shigowa ko kuma sababbin shigowa ko wance fuskoki. Kin taɓa samun irin wannan matsalar musamman ma lokacin da ke zaki fara? Gaskiya dai bana tunanin na samu matsala. Ni da a harkar wannan abin bana taɓa tunanin na samu matsala a kai, saboda duk inda zan je da min wa'insu sun sanna a ciki, to bana iya samun wa'innan abubuwan gaskiya. Muna da alaƙa dai da mutane ta mutunci da girmamawa, amma kuma babu wannan halaƙa kai da kake tunaninta. Kamar za a iya cewa akan samu nishaɗi da ilmantarwa cikin wannan abubuwan da kuke, amma wasu sukan ce su sana'a suke yi. Ke a wani fannin ke? Gaskiya ni da inda na ɗauki fim kawai yanzu na ɗauke shi a matsayin sana'a ne, ba don kuma ko da yaushe za ka dinga yi da kuɗinka. Wata rana kamar kana zuba wa kanka riba ne, wata rana duk abin da kake bukata za ka same shi. Kamar to wanda suka ɗauke shi kamar a matsayin nishaɗi ko kuma hanyar ilmantarwa da faɗakarwa da sauransu, menene kamar bambancin da yake tsakani da su waɗanda suke ganin sana'a suke yi da kuma waɗanda suke ganin su kuma kamar gyara tarbiyya suke? To gaskiya dai ba san me zan ce maka nan tambayar ba, amma gaskiya na ansa taka tambayar nan taka ta ɗan yi tsauri, ɗan ƙara yau ta tukunna. Na'am, idan muka ɗan duba tunda wannan kanci ta muke yawa, misali akwai wasu abubuwa waɗanda kike ganin ya kamata a gyara a harkar Kannywood ɗin, musamman ke ma kin cikinsu ce kuma daga cikinsu kika taso da sauransu. Akwai wasu zarge-zarge da wasu abubuwa waɗanda mutane suke yi a kan harkar taku. Kina ganin wannan abubuwan da ake faɗa gaskiya ne ko kuma shaƙi faɗi ne? To gaskiya ba zan iya ba da shi da kowa ba. Ba don komai ba kuwa, saboda kowanne ban san kalar tashi rayuwar da yake yi ba. Daman kuma ka san kowace sana'a daman akwai nagari kuma akwai gurɓataccen cikinta. Kaga ba ta yadda za a gane bakin zaren da in baka wannan ansan tambayar. Amma kya iya experience ɗinki ko kuma iya fahimtar ki da zaman da kike, ke ya kika ɗauki sana'a? Gaskiya na ɗauki ta abin da nake so in ciyo buri a nan gaba da kuma ƙarshen rayuwa ta Allah ya yarda. Kamar za a iya cewa misali menene abin da kike so ki cimma a cikin ita harkar? Gaskiya ina so in cimma abubuwa da yawa. Kamar Da yawa dai kawai. To ba za ki dan faɗa mana ba watakila wata ran idan muka ganki mace dama ta ce tana so ta zama kaza kuma gashi ta zama? Gaskiya ina so in cimma abubuwa da yawa. Ina so in zama bayan jaruma ko kuma producers, ina so in zama babbar 'yar kasuwa. Bayan na zama cikakkiyar 'yar kasuwa, kuma ƙarshen burin da nake so Allah ya bani shine mijin aure. Insha Allah. Yanzu dama ina da tambaya ta gaba, dama shine akan iyali. Ban sani ba ko kin taɓa yin aure? Gaskiya na taɓa yin aure.
kuma na taɓa haihuwa Mm. har 'ya'ya 2 Mm. sakamakon duk ba sa zuwa da rai kuma Allah ya yi mutuwa auren nawa amma yanzu ban da ɗauko ɗaya. Mm. Misali, tun yaushe kika yi aure kafin ki shiga harkar ko bayan kin shiga? A'a tun kan in san ma zan fara gane harkar ne aure. To kenan wataƙil zargin da ake yi na cewa yawanci 'yan masana'antar yawanci zaurawa ne, kenan haka ne? A'a wannan ansa ba zan iya baka ita ba. Ai zaman zaurawa suna da yawa ai. Amma yanzu ma ai akwai 'yan mata ko? Mm. Yanzu misali to idan za ki sake yin aure nan gaba, a cikin abokanan aiki akwai wanda za ki iya aura? Cikin 'yan masana'antar ta Ai gaskiya babu. babu. Babu gaskiya. Duk waɗanda kuke aiki a yi wasa da dariya. Gaskiya babu. To me yasa ba ki iya aura? A'a ai sai ka sai an ga maka dalili na gaskiya. Saboda ni gaskiya mace ce ne shekin kishin tsiya. Kuma duk yanda kishiya take ba wai ƙaunarta nake ba. Ko ta fim ce ko kuma ta zahiri in aka gama sai mu dama daidaita kanmu. Yanzu kenan su kawai sai dai su yi haƙuri ku zuwa yi aiki. Idan da wani wanda ya wataƙila ya ƙyasa kawai shi kenan. To, madalla. Tambayar mu ta gaba shine yawanci rayuwarku ta celebrities da sauransu tana da bambanci da rayuwar da za ku yi musamman kan mu'amala ko wani abu. Ta yaya za ku iya bambance wa mutane cewa wannan rayuwar da kuke yi misali idan kuka bar wajen aiki ta daban ce wacce ba ta aiki ba, wannan kuma rayuwar ku ce normal rayuwar ku? To gaskiya haka ne. Wasu suna iya samun matsaloli da haka. Wasu kuma zaka ga ma kwata-kwata sai dai ka ji an yabe su kuma ko ga asalin ai wannan ɗinsu na faɗa ne a fili amma suna nuna biyayya a fili za a ɗauka haka biyayya su take waye ka gane. To sai a shi wannan mai biyayya sai ka ga ma ya mafi wannan mai masifar ma wannan ɗin mutane. Ka kowanne kaga akwai irin tashi rayuwar kenan. Misali kamar irin rayuwar ku ta industry ɗin dai still. Idan kika zo kamar kina aiki, kin san cewa kina wajen aiki ne, lokacin da kika bar wajen aiki kuma kina gida, za ki wasu abubuwa daban. Ta yaya kike iya controlling ɗin wannan abubuwan musamman ma idan za ki ga kin fito za ki ga ana bin ki ko ki ga duk inda kika je an san ki, wasu ma za ki ga suna yawo da face mask ko wani abu mai kama da haka. Rayuwar ku ta fim daban, rayuwar ku kuma normal rayuwar ku ita ma daban. Amma idan mutum ya fito zai fita wani abu daban sai ki ga yana ɗaukar wata rayuwar daban ko kuma rayuwar da yake cikin ɗin sai ya dawo da ita, ko kuma wasu dalilin masoya ko wani abu sai ki ga wani har yawo yake da face mask saboda kar a gan shi ko a gane shi da sauransu. Wannan wasu abubuwa ne mabambanta waɗanda mutum idan bai lura ba sosai zai iya kwaɓawa ko kuma wani abu mai kama da haka. Ta yaya kike iya controlling ɗin wannan rayuwar taki ta fim da kuma zahiri rayuwarki ta zahiri? Gaskiya a rayuwana na zahiri duk da hakan dai ma ina yawan sa liƙaf saboda in dai ka gani da Allah ya yanka ni da auki dai gaskiya. Kuma duk wucewar da zan yi ko ta bayana ne mutum zai iya tunanin waye a gaba idan ya juyo zai iya ganin fuskan mutum. To wannan abin shi bani daman sa face mask tun ba ma zan ma fara fim ba daman cin haka nake wanci. Kenan za a iya cewa kina bambance rayuwarki normal rayuwarki da kuma rayuwarki ta fim? Gaskiya ina bambancewa sosai. Kamar ya kuke da irin yan uwa da yan uwa na jini waɗanda zaki ga musamman yanzu ke kina da ɗan bambanci da su, wataƙila da kuna zama a hira da waye yanzu kuma wataƙila daga wajen aiki sai wajen aiki in ma wataƙila wata ma ko wani sai ya jima bai ganki ba. Gaskiya ne mace ce irin wadda in ba aiki zan fito ba mace bace ne mai yawo ba. Akasari idan ka ga na fita ko kuma na je guri to daman akwai abin a raina ba haka kawai zan fita ba. To ina samun lokacin da zan yi rayuwa da kowa a cikin gidanmu, maƙotanmu, ƴan uwanmu da kowa ma. Idan na ga dama haka idan irin kwatocin unguwa sun irin cika ɗin nan haka in na ɗauko abu ina sharcewa gaba ɗaya sai in tara samarin layin a gurin duk wanda ya zo ya ga ina yi zai ce min a aji idan Allah in bashi zai min. To kaga ina da shakuwa tsakanina da ƴan uwana, kowa ina da shakuwa tsakanina da maƙotanmu.
zaka ga na haɗa kilif guda, ni da na fito ne kadai sai ga an tashi mutane sun fi 20. Idan ina irin gyaran kwata haka duk wani saurayi haka da muke unguwa ɗaya da shi kai babban yayi da kanki wannan aikin ba naki bane kawo, zan iya cewa ai ka bar shi nagode zan yi, to shi zai iya ɗauko wani abun da zai ƙara taimaka min da shi inda ma baka tunanin za mu gyara gurin sai ka ga ma hun wuce ma inda kake tunani. Shekara kina? Shekara ta 28. 28. Ba mu sani ba cikin wannan harka ta ku ta Kannywood ko akwai wani kalubale da kika taɓa fuskanta kafin mu ji nasarori? Gaskiya ba na tunanin na fuskanci wani kalubale gaskiya. Da ya cewa kawai ke straightforward kike inda Yawwa kawai in dai kaga abu ya bata min rai to dama zahiri ne na sa shi abin a raina. Amma in dai ba haka ba ni ba wanda zai bata min rai. Zan iya zuwa guri sau da dama ba ka taɓa nayi ba amma duk da aka ce maka nayi to an san cewa wataƙila amin abin da ba daidai ba. To mene wani irin kamar kuma nasarori kika samu a cikin ita harkar? Gaskiya na samu nasarori da ɗan dama kaɗan. Babban nasara ita ce mu'amala da mutane. Yau idan aka ce wannan ɗan fim ne ko kuma an taɓa ganin an sa ka a fim, to ina gaya maka a cikin dangin kuma sai an samu bambanci. Za a ga ko taro ne especially babban celebrity zaka ga in za a je babban taro haka ana ganin wancan, to ita celebrity ma an kabi ba ta da kwasisi amma kuma wannan ita ake so ta je ba wannan wanda zai ba da kuɗi ba, kaga shi ma nasara ce. Kai kuma wace nasara? To har yanzu ba zan iya ce maka wace nasara ba bayan wannan gaskiya, amma muna fatan ta a nan gaba. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa da ke kika ji kamar ki daina wannan harka, kamar ki bakka ne kawai ke gaba ɗaya kin ji ba kya so ki daina, kina so ki daina? Ni fa ko na shigo cikin Kannywood wai ba wai haka ba, na shigo cikin Kannywood ne kamar zan iya cewa da gata na saboda ina da ginshikin abin, kuma tunda ina da ginshiki ba abin da ban iya sani ba kan Kannywood ba, tun kan in shige ta na san mecece Kannywood, kuma bayan na shige ta yanzu nake fuskantar abubuwa da yawa waɗanda ban sani ba a baya. Banda harkar Kannywood ko in ce banda sana'ar Kannywood ko kina da wata sana'a? Gaskiya ban da wata sana'ar. Kawai ta harkar Kannywood kika rike a matsayin sana'a? Ba akwai wata sana'ar da kike burin yi nan gaba banda wannan? Gaskiya ba ma ɗaya ba. Ni na da burika da yawa, ba ma sana'ar Kannywood kawai ba. Ina da burikan da zan mallaki abubuwa da yawa da nake tunanin su a nan gaba. In Allah ya yarda. Kamar wace irin sana'a kike sha'awa nan gaba in kika tashi? Ina so in yi boutique ne irin na kayan mata haka, kuma ina so in zama kamar irin me ne ake ce abin mai tallafi. Mai bada tallafi. Yau ina so kuma gaskiya ina da tsarin buɗe manya-manyan boutique a nan gaba, kuma ina da tsarin tallafawa waɗanda ba su da shi sakamakon wata rayuwa da take rayuwa da ni a baya, to ina buƙatar in buɗe gidan taimako wanda zan iya taimakawa kowa. Wace irin kamar kin taɓa shiga wani yanayi na babu ko wani abu, saboda masu kallo da sauraro za su zo su samu wani ilimi a ciki, musamman ma irin rayuwar da wani ya yi, idan ka ji kai kana ganin kai ka sha wuya, amma idan ka ga rayuwarsa ko ka ji labarin nasa sai ka ga kai naka ba komai bane. Tabbas na taɓa faɗawa irin wannan matsalar. Kuma kamar yadda ce gidan taimako sanadiyar wata ƙawata. Kamar muna tare haka muna rayuwa da ita sosai haka, duk abin da na mallaka nata ne, ko menene ba ta da irin shamaki a kansa, in sun kai nawa kuɗi a wurina in ta ɗauka zan ji babu komai. To ana haka kuɗin da nake samu sai kuɗin zai suka zo suka yanke min, sai na zo na yi missing ɗin kuɗi gaba ɗaya da na samun kuɗi. To ita aminiyar tawa ta kasance ita kuma ta samu kuɗi, ni kuma lokacin na riga na yi ƙasa sosai, kuma duk abin da ni na samu ban riga mun cinye ta da shi.
sai ya kasance cewar kamar ko katin waya ma haka za ka yi misin ɗin katin waya. Na dai shiga rayuwa dai irin da yawa dai, shi yasa nake ji a raina zan iya taimakawa masu iyaye da waɗanda ma ba su da iyayen a nan gaba. Idan kin samu dama. Yawanci zaki ga da kamar yadda kika magana da kina kafin ki shiga masana'antar zaki ga masana'antar akwai sauye-sauyen da aka samu yanzu musamman fiye da da kuma yanzu. Da me kika hango kike ganin an samu canji fiye da baya a yanzu? To ai bara a ce an samu canji mani a tunanina saboda yanzu canjukan da aka samu a Kannywood suna da yawa. To zaka ga kana kai ta zuwa aiki wanda idan ka je can gurin kai aiki zaka gansu daban. Idan ka ƙara tafiya wani gurin kai aiki zaka gansu daban. Kaga masana'antar ta ƙara buɗuwa kenan ba kamar da ba. Da zaka ga wannan ya san wannan ya san wannan abin nasu daki. Amma kuma bar da yanzu saboda yanzu sai ka dade ma kana fim, wani idan ka ce aka ce maka wai shi ma dan fim ne sai ka tsaya ka kalle shi tukuna saboda to dama baka san shi ba, ka gane. To shine yanzu tsakanin bambancin Kannywood da Kannywood din yanzu. Kenan to wannan ya tallafa wajen kamar yanzu za a ce ta buɗaɗa ta faɗaɗa wannan waɗansu waɗanda suke da buri su ma sun ƙara samun damar shigowa, wannan shi ma ba kamar ci gaba wani? Hakan ma dai ci gaba ne. Ci gaban da nake so ka gane a da Kannywood tana da haɗin kai sosai yanda na san ta a da kenan, ko da ban shiga cikin ta ba amma na san tana da haɗin kai sosai. Amma a yanzu bana tunanin Kannywood din da ta yanzu akwai haɗin kai a cikin su, babu wani. Me yasa kika ce haka? Yanzu babu haɗin kan ne ko kuma ba babu haɗin kan bane ba. Ai da abin da nake gaya maka duk matan da za su yi fim da zaka ga wannan ta san wannan ta san wannan. Ka gane nufi na? Zaka gan su in group ne. Badda matan yanzu wani sai ka dade kana fina-finan ma baka san cewa shi ma kanshi ma'aikaci bane ko kuma inda zaka je kai aiki daban a can, inda zaka je kai aiki daban a can. Sai ka ga gaba ɗaya ma har ka gama sunan a rayuwa amma kuma baka ga wani ba, kuma baka san wani ba, kuma duk suna cikin masana'antar Kannywood. A da yawanci abubuwan da ya shafi harkar Kannywood ko kuma in ce waka da bidiyo da sauransu abubuwa ne waɗanda ake cewa ana yin su ne domin koyi, ma'ana kamar yadda wani yake cewa the film is the imitation of characters. Wani abu ne da ake gani ake koyo daga wani saboda wani ɗabi'a da mutum ya yi mara kyau ko wani abu. Amma kuma a yanzu kamar abubuwan ya ɗan sauya. Ban sani ba ke da kike cikin abubuwan ko kin lura da wannan sauyin, kuma idan an samu hakan ta ina me ya janyo hakan? Gaskiya na gamsu da haka. Saboda sakamakon duk abin da kaga an yi shi a fim to a zahiri fa yana faruwa. Duk abin da zaka ga yau producer ya dauko, director ya dauko, an hada jarumai an yi shi, to abin ya ma daɗe da faruwa ko kuma yana kan faruwa a yanzu. Kenan da iya cewa wace irin rawa fim yake takawa wajen ilmantarwa da nishaɗantarwa? Gaskiya na taka muhimman abubuwa da yawa. Kaga kamar yadda kace yana da faɗakarwa, yana nishaɗantarwa, yana waye. To daman da aka za a iya samun fim. Wani sako zaki bai wa masu kallon ki musamman ma waɗanda suke ganin ki a wasu fina-finai da kika ambato ɗazu? Wani sako gare ki? Ba ni da sakon da ya wuce in ce masu nagode, kuma ubangiji Allah ya ƙara ƙauna tsakanin mu da su. Kamar yanzu idan zaki samu damar yin fim da wani babban jarumi, da wa kike so a haɗa ki? Gaskiya ina so a haɗa ni da kowa. Kamar wa da wato? Kowa fa aka ce kowa. Kowa da karami da babba. Da karami da babba duka. Kin masu kuɗin goro. Akwai zarge-zargen da ake yi na mawaƙa da masu harkar fim da sauransu sun bar fage na ilmantarwa da nishaɗantarwa. Ina ganin abun ya canza ba kamar yadda yake da ba. Gaskiya ni dai a gani na zan ce ban ga wani canji ba. Gaskiya dai fim dai sana'a ne, kuma sannan ilmantarwa ne. Abin da yasa an ce maka sana'a ne dai yafi karfin dai ka ɗauki kafa dai ka je gurin wani ka ce ya baka. In Allah ya taimaka ka bata in ka dan samu abin da zaka rufa kanka asiri zaka iya dawowa, har ka iya zama da kanka kuma ka iya zama da duk wanda zaka iya zama da shi. Duk fim ya haɗa wannan abubuwa. Daga kusan ƙarshe wace shawara zaki ba wa mata
masu son shigowa ko kuma 'yan mata musamman matan da ke mace ce ke kuma uwa kin ga jiya kin ga yau me wace shawara za ki ba su? Gaskiya shawarar da zan ba wa 'yan matan da suke so su shigo Kannywood ko zaurawa, to gaskiya ki shigo da kuɗinki. Gaskiya kenan. Ba wani abu da zan ce, kawai in zaki shiga Kannywood ba kiya so ki wulakanta, ba kiya so ki sha wahala, ba kiya so ki irin faduwar kaskanta sannan, to ki shiga Kannywood da kuɗinki. Shine gaskiyar magana. To duk wanda kake tunanin cewa wai ka san shi a Kannywood bari ka ɗauka ka ce zai maka rana, wallahi wani ba abin da zai maka. Amma kuma idan kana da kuɗinka ko ba su yi maka dan Allah ba za su maka dan kuɗinka. Wannan shine gaskiyar magana. To kenan su irin kamar matasa masu son shigowa su wace shawara za a ba su tunda su watakil ba su da kuɗi wani ma yana so ya zo ya samu kuɗin. To gaskiya dai idan misali a ce budurwa ce, ya haƙuri kawai ki ci gaba da zama a gidan iyayenki ki karatunki. Idan kuma bazawara ce ki, kar ki doso fim Kannywood ki ce wai zaki zo su babu kuɗi. Kar ki yadda. Shawara da zan baki idan ke budurwa ce, ya kamata a ce ki tsaya ki karatu. Idan ke kuma bazawara ce, ba a shiga fim babu kuɗi, wallahi wahala ake sha. Saboda ni na gani ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba huɗu, na gani sau babu adadi. Mutum zai kira ka zaka je mai aiki, amma idan aka tashi daga aikin maimakon ma ya tsaya ya je yanda za a yi sai ya gudu ma ya barka a gurin. Idan kana da kuɗin babur zaka iya tafiya gida, idan baka da kuɗin babur zaka yi ta zama a gurin. Yasa nake ba da shawarar cewa duk wanda za ta shigo fim to ta dan shigo da dan kuɗin ta koyaya ne. Amma wani zai ce kina cikin su kuma musamman ma ke da kika ga yau amma kuma ban ga yau ba ni yau kawai nake ganin jiya sai gobe. To wani zai iya cewa kina cikin su amma kuma kina cewa kamar ka shigo kina goyon bayan abubuwan da suke ne ko kuma ba kya goyon abubuwan ko kuma akwai wani matsala da ke kike hangowa ne yasa kike wannan magana? Ba wani matsala nake hangowa ba saboda sakamakon wani aiki da na yi kwanaki. Haka to an yi ma'aikata haka an je an yi aiki an gama aiki. Daga ƙarshe asalin producer sai ya gudu. Aka nemi daraktan shi ma ya gudu. Ya kasance cewar akwai yaran da suke buƙatar a basu kuɗin mota za su tafi gida amma ba su da wannan kuɗin da za su tafi. To a lokacin in ba su samu waɗanda za su taimaka ba su ba su kuɗin mota su tafi gida ba sun riga sun faɗa cikin masifa. Masu kallon mu da sauraron mu da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Amma kafin mai sallama, dama muna matuƙar godiya da kasancewa da ke da fatan nan gaba idan buƙatar sake dawowa zauren namu ta taso za mu samu damar kasancewa tare da ke. Gaskiya babu abin da nake tunanin zai iya rufe mana daga ƙarshe irin ku taya mu addu'a kuma da fatan alkhairi da abin da muka saka a gaba na rayuwa mai kyau. Ina godiya sosai, ina godiya gare ku duka. Kuma da Allah masu kallon mu da sauraron mu da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri domin kuwa mun zo ƙarshen wannan shiri. Kuma muna fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta domin ji da ganin wannan shiri. To muna godiya a madadin yan uwa da abokan aiki da suke tallafa wajen kawo muku wannan shiri kamar irin su Abubakar Hafson, Halifa Mashalo da kuma mai gabatarwa a wannan lokaci wato Zara Isa. A madadin Malam Nasir Suleiman Sale, ni Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a sati na gaba domin jin mu da sabon shirin fitattun mako. Fitattun mako. Fitattun mako shiri ne na musamman wanda yake tattaunawa da fitattun mutane na musamman masu hikimomi da basira da hazaka. Ku shirya tsaf domin shiga cikin duniyar basira, hikima da nishadi. Fitattun mako. Fitattun mako inda muke kawo muku fira da fitattun mutane da suka yi fice a harkokinsu. Mawaƙa, 'yan fim, sha'irai da masu fasaha da kuma waɗanda suka kafa tarihi ta hanyar abubuwan da suke yi. Daga hikimomi zuwa sirrin nasara har zuwa labaran da ba ku taɓa ji ba a kowane mako tare da Ibrahim Muhammad aka Wisdom. muna kawo muku sabon labari kai tsaye daga bakin fitattun namu. Fitattun mako asalin labari daga bakin gwaraza.